soyayya ta ni ban gane ba. Na ba ta kayin so na yi zaton bata amsan ba. Yau ba shi a kai na ruwan ido na ta yayi zuba. Domin na barta da so samsam ban koma ba. Rashin sani ya sanya na juya mata baya, kuma na koma ga ƙawarta da so tun ta yarda. Soyayya ta gaskiya muka yo duka an shaida. Komai ta gida nan take nake mata baganda. Kunci san ba ta sani ciki duk ta kauda. Akasi sai gashi duba wasan banye zato ba. Ga labarin tun farko ga shi ku saurara. Na yo ɗamara ta soyayya ce zan fara. Wata rana ina zaune da gano mai kyan sura. Da ganin ta na fara tunani wai har an ɗaura aure shine dindina. Murna ta kama raina, ta tashi da sauri don in je a gare ta magana. Ko da na je ta tsaya domin sauraro na. Nan take na furta dukan sirrin da yake raina. Kuma ta amsa mun za ta yi so har ma ƙauna da ni kaɗai ta shirya. Suna ta ce Rukayya, sannan ta faɗa min lambarta har ma adres. Sauce muka yi kallon kallo raina ya yi fes. Na ta fata kan Rukayya ba mai minci ta. In ka ce mun kula take haƙiƙa zan ce ta swashe gari na shirya. Bunta na ɗauki hanya, matsala ta kare yau ba sauran kuka. Soyayya ta yi nisa alkawar min yo ɗauka. Zami aure rayuwar mu ɗora ba shakka. Asila ta samari na ta kuma ta watsar duka. Ni kaɗai ta zaɓa rabon tafa kwaɓa. Wata ran ka buƙaci 50,000 da buƙata za ta yi. Sai na faɗa mata babu kuɗi, haƙuri daure ki. Kin ga abin da nake nema domin ki zane. Kar da ki damar Rukayya amma me zaki ta ce ba ta faɗan ba. Wai ba sai na sani ba. Bayan rabuwar mu da kwana ɗai sai na yi kiranta. Babu zato aka ce mini wai aka shane wayarta. Sai na jira da dare kuma sai na sake kiranta. Mamaki na in na kirawo ba na samun ta a take na yi tunanin Rukayya ta guje min. Domin ban ba ta kuɗi bai sa ta guje ni na duba. Gano soyayyar da muke ba sona take ba. Ta yi ganin ba ni da naira so ba za ta yi ba. Ashe yaudara ta za ta yi yo farko ban gane ba sai yanzu ne na gane. Dan na gani a bayyane, ni ma sai na daina kiranta don kullum a kashe. Hakanan damuwa na faɗa hanya ta toshe. Soyayyar ta Rukayya zuciya ta kunshe, amma asilar haka soyayyar ta a raina kwashe. Ba batu na ƙauna tunda na gaba ta sona. Layin da muke yin waya da ita tuni na karya shi. Dan asilar haɗuwar mu na je kasuwa na siyo shi. Lambar ta kaɗai na saka a ciki ba wanda ya san shi. Domin sanin ƙaunar da nake mata har ma kishi. Ashe zatona duk ba hakan bane ba. Rabuwar mutaran nan wayar ta ce aka yau sacewa. Ne ya saka in na kirawo ba ta shigo. Amma har a ranta tana so na bata yoyi na. A gani na ni kuma ta daina
kashe wayar ta ban zata ba, gashi ban je gidan so ba. Kwana a tashi na gamo da Rabi'a, kawar kai ya ce tana da fara'a, abin da duk na so take ba ta a'a. Na yo murna samun tagarin na yo sa'a, ban san kawar ke ce ba, Rabi'a ma ba ta sani ba. Muna nan tare da ita muna yin soyayya, Rabi'a min yo shakuwa aure muka yo niyya. Wata ran na kira ta ce mini wai ga ta kan hanya za ta je makaranta, in bi ta can take na shirya na je ga makaranta, na yo kiran wayarta sai ta zo muka haɗu da ita muna tattaunawa, sai ta ce za ta kirawo aminiyar ta miyo gaisawa. Nan ta kita je ta kira ta a tare su kai jero, daga nesa na hangir gayya ce sai na yi ruɗe wa ina ta sake-sake. Shinya